rike da wasu guraren a inda yake daga inda ya fito. Amma soja zai a jarida, don duk tsaron a jarida ake, ƙarya ce, wasan kwaikwayo ake mutane. Amma ina tausayin shugaban ƙasa Buhari, tausayinsa da nake ji, ba wani wanda ya isa ya hana Allah hisabi. Shi ya alkawari zai ba wa al'umma tsaro, to yanzu menene me ya ci wannan alkawarin? Yes, za mu ce an tura su, amma sojojinmu da ake kashewa kullum da yawansu ma ta baya ake harbe su, kuma a dinka ƙarya in an kashe soja 100 a ce a'a a sai a ba 'yan jarida kuɗi waye ku ce guda 10 ne, ko guda 1 ne ba rai ba ne? To irin wannan badakalar idan ba shugaban ƙasa ya jajirce ya yi tankaɗe da rairaya ba maganar tausayi ko abokantaka ko kunya tsakaninka da wanda iya da ana kashe al'umma. Babu wannan sanayya tsakaninka da shi, babu wani sabo tsakaninka da shi. Amma ana ganin sojoji suna nuno artabun da ake yi da 'yan Boko Haram, suna nuno inda suke kakkashewa, ana nuno inda ake kamowa. Hamma kwanan baya an sake tsugunar da wasu, aka ba su horo, aka karkare musu mugun tunanin. Ni abin da nake so a gane, wato akwai abin da ake cewa from their fruits you shall know them. Wato ita bishiya daga ɗiyan da ta fitar za ka gane ta. Idan ka shuka mangwaro ya zubo da 'ya'ya, to za ka gane wannan bishiya ta yi albarka. Idan har yau bayan an kusa shekara 20 ana fafata ana mana ƙaryar an gama da Boko Haram, har ba a gama da su ba. Kuma ina so ka gane maganar Boko Haram ɗin nan, wato sojoji da kansu da su 'yan Boko Haram ɗin sun ɗauke tattalin arzikin al'umma. Yanzu misali za ka ga soja ne yake sai da kifi, za ka ga soja ne ko ɗan Boko Haram yake shuka, amma kai baka isa ka je kai ba. Za ka ga sojoji su suke safara na motoci, saboda za ka ga sojoji sace shanu suna sayarwa. An sha kawo min ƙara, mutanen Borno sun sha kawo mana ƙara hannan Abuja, kuma ni in kai gaba akan gashi an kamo, sai ka ga trailer kifi, sai ka je sojoji sun kai baka isa ka sai da kifi ba, saboda kai ba soja bane. Su 'yan Boko Haram ɗin kusan kansu bakinsu ɗaya da sojojin nan, ka gani? Amma sojoji na ƙasa tun lokacin wancan gwamnan yake faɗa, kuma ba abin da ya canza. Allowances ɗinsu ba a basu yadda ya kamata. Wato makamai irin na zamani, duk da shugaban ƙasa, ni na san a lokacin da shugaban ƙasa Buhari yake cewa kada a yadda a sayo wato makamai sai tsakanin ƙasa da ƙasa, wato gwamnati ya zuwa gwamnati, amma ba sa bi. Badakala su suke, har ka siyan makamai ta zama badakala. In kana so ka ci gaba da yin kuɗi a harkar sai da makamai, dole ka hassasa yaƙi. In ba yaƙi ba siyan makamai. To saboda haka da sojan da 'yan sandan, yanzu soja ma kusan sun ƙwace aikin 'yan sanda. Saboda shi soja, ai abin da ya kamata idan kana yaƙi da ƙasar waje ta shigo maka, a nan aikin soja yake, sai dai in an samu